Masu kallonmu, idan kuna tare da mu, za ku ga shahararren katafaren gagarumin taron da aka gudanar na ƙasa da ƙasa, wato tsakanin Najeriya da Nijar, inda wasu shahararrun 'yan fina-finai wato 'yan wasan kwaikwayo suka halarci wannan taro. Wannan taro dai an yi shi ne domin inganta zaman lafiya tsakanin Najeriya da Nijar. Taron ya haɗa da manya-manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ke ƙasar Nijar da kuma Najeriya, inda taron ya haɗa 'yan jaridu kala daban-daban daga ƙasashe domin ɗaukar rahoto a bayyana wa duniya cewa zaman lafiya ya samu tsakanin Najeriya da Nijar, babu sauran cece-kuce. Kamar yadda satin da ya gabata aka samu tsetse-kuce tsakanin mawaka, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi wata magana wadda bata kamata ba, maganar da ta fusata 'yan Nijar, wanda suka ci gaba da maganganu akan social media har ma da wato zagin mahaifiyar shi Dauda Kahutu Rarara. Da haka dai muke ci gaba da kawo maku wannan bidiyoyi da aka gudanar a wannan gagarumin taro wanda aka yi a nan ƙwarƙwariyar babban katafaren birnin Maraɗi a daidai bakin Tripol. Kamar yadda kuke ganin jaruman fina-finan Hausa da suka ziyarci wannan taro da kuma wato manya-manyan jigajigan iko da kuma masu faɗa a ji na garin Nijar. An yi taro lafiya, an ƙare lafiya, an kuma ƙara samun fahimtar juna tsakanin Najeriya da Nijar. Taro ya yi daɗi, kowa ya ji daɗi, an yi raha, kowa ya maida abin da ke cikin zuciyar shi, an samu fahimtar juna, abu ya yi daidai. Abin da ake so kenan a ce ƙasa da ƙasa, wato kamar yadda ake makwabtaka tsakanin Nijar da Najeriya, ana samun babbar jituwa a tsakani. Masu kallon mu kar dai ku mance, M Hausa TV wanne ke kawo maku wannan rahoto. Ku kasance tare da M Hausa TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka yi mana subscribing, ka latsa ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu da kuma rahotanni idan mun ɗauko. Masu kallon mu, me za ku ce dangane da wannan taro da aka gudanar Me za ku ce dangane da wannan taro da aka gabatar a jamhuriyar Nijar? Wani irin goyon baya za ku bada da kuma irin farin ciki za ku hiɗi? Ya kamata ku bayyana mana farin cikinku da kuma irin jin daɗinku na wannan taro da aka gudanar, kuma aka yi lafiya, aka ƙare lafiya. Ga mai buƙatar shawara ko ƙarin bayani ko sharhi ko tsokaci, zai iya mana magana a comment section. Mun gode. Kar ku mance, M Hausa TV 1 taku ce, tashar al'umma, tashar kowa da kowa.